mu tuno yadda muke mu'amala da iyayenmu. Wallahi ba ma iya ba iyayenmu hakkinsu wannan. Ba ma iya ba iyayenmu hakkinsu. Yanzu wannan annabi ne ka tuna babanka musulmi ne, ka tuna mahaifiyarka musulma ce. Ka tuna yadda kake mu'amala da su. Yanzu wannan fa gunki yake dauka yana tallata ana siyarwa. Ba ma bautar kadai ba. Subhana har shi har sassaka su ma yake baban Annabi Ibrahim. Amma Allah da hikimar sa ya ciro masa dan sa Annabi, kuma Annabin ma babban Annabi Ibrahim. Ka duba irin yadda yake tausasa masa. Ka duba yau mahaifinka ko kiran kai sai yayi ta waya yana cewa wani ina son ganin ka, ina zuwa baba da Allah ya min uzuri saboda ayyuka sun yawa. Ina son ganin ka wani haji da Allah ina zuwa na ce zan zo nace miki zan zo ba nace zan zo gashi kaga kaman yana fada ne cikin dan abin amma kuma ransa a bace ne dan me yasa za a takura masa ce sai ya zo. Na gaya muku wallahi tallahi ba wanda zai san muhimmancin uwa sai wanda tasa ta mutu wallahi kuma ba wanda ya san muhimmancin uba wallahi sai wanda nasa uban ya mutu. Ka rufe ido kaga kowa ya je gurin ubansa kai baka da shi. Ina babanka yana kabari yana can Allahu a'lamu ya dadi ya wahala. Kowa zai wanka ranar juma'a ya je gaida mahaifinsa ya je sihira da mahaifinsa. Yana larura a gidansa kona bai je mahaifinsa bai shawara yi kaza kai baka da shi. Abokan mahaifin ma duk sun mutu. Kanin mahaifin ma babu, yayan ma babu, duk sun mutu. Kai yanzu kai ne uban kanka kawai. To gwanda ma mahaifi namiji ne. Ka san wahala, ka san abin tausayi uwa. Wallahi babu wani dan kirki da bai baka tarihin abin da uwarsa ta masa ba. Ko su 27 ne a gidan kuwa. Kowa sai ya baka labarin ga abin da mama na take mu. Kuma su 27 dinnan kowa yana son ta, kuma kowa yana jin cewa ta yi masa. Da ka ganta ta fito ta yi haka din nan, duk kuka mai da ita haka yi. Ai da ba ka je ka ga hutan mahaifiyarka lokacin da budurwaye take. Kuka mai da ita haka. Amma yau mahaifiyarka ba ta da rabo a cikin da yawa daga cikin abin da kake samu. Bugyen mu na duniya na rantsi da Allah matan mu sun fi cin abin da muka samu. Wannan ko ku yadda ko kar ku yadda haka ne. A gidajenmu mun fi morewa sama da abin da mai iyayenmu suke samu. Al'amura sun canja. In ka zo za ka yi wani abin alheri wallahi shaidan sai ya nuna maka ya mahaifiyarka ce ba. Amma wallahi idan matarka ne sai ka kace mata naira 100,000 kaza a kan gwalagwale. Amma tsohuwarka ba ta da rigar kirki da za ta sa ta je unguwa. Alhaji. Ka san me nake tunawa? Ka tuna ɗakin da kake kwanciya, ka tuna turakarka, ka tuna toilet ɗinka, ka tuna falanka, ka tuna katifarka, ka tuna gadonka, ka tuba kayan alatunka, wurinka, cino kuma tsohuwarka ina take? Mamaka tana ina? Na gaya muku wani ya yi jidali da matansa. Suna rena masa akan abin da yake musu. Matarsa ce take rena abin da yake mata, baya kaza baya kaza. Ya ce mallan ruwa fa ba za ta iya diba ba. Ruwa nan ba ta iya debowa daga bohol ta kai ban daki wanda za a zuba a baho ai flushin a zuba a roba ai kaza a wanke ban. Sai dai na biya almajiri shine zai dinga diba ruwa yana kaiwa ratsa ɗakin kwanciyar mu. Yaje kai mu saboda ita yar birni ne ba ta iya daukar ruwa. Matan yau fa tattasai da tumatir fa babu turmi da yawa a gidajen mu ba turmi. Ko ni da nake muku magana turmin gidana dan karami ne wallahi ba babba bane. Wallahi tallahi tattasai da tumatir ba sa nikawa ba sa iya dakawa. Sai dai akai injin markade. Ranar da babu injin markade ko na unguwar ku ya lalace haka zaka sha miyar babu ko ka ji ta ba dadi. Matan yau fa barkwano ba sa iya dakawa barkwano. In an sai barkwano sai dai a je gidan makota talakawa unguwa su da a ba su kudi su daka barkwano. Karago kuli matan yanzu ba sa iya dakawa. Dole sai dai a daka musu. Ba sa iya wanki da guga. Matan da suna wankewa mazajensu wanki da guga su wanki. Yanzu yanda za ka kai wanki da gugan kayanka haka za ka yi mata kuma dole ka yi mata. Matan yanzu fa.
mata yanzu ba takalmin karfa idan zaka fita wallahi ba lalle bane matarka ta goge maka takalminka ballantana ka sa ta wanke mota a gareji suna yi ba sa yi to shine bawo Allah yake bada yace ni ina da uwata tana kauye anan ina zauni gidan haya Allah bai hore mun na samu gida nawa ba na kama gidan haya na kama muku 1500 rabin miliyan a shekara ina biyan kudin nefa ina biyan kudin ruwa ina biyan school fees din yara ina kaza ke ma ina mai kaza ina mai kaza kina cin taliya kina cin indomie ina zuba muku kaji a fridge kuna dauka kuna kaza ina kaza ina kaza amma mahaifiyata tana kauye tana jin ruwa a rijiya mahaifiyata yace tana tuwon gero take ci haka za ta tashi da safe a surfa gero a kai nika sai da yamma ta zo ta tuka shi ko dawa da safa ta ci bakin dumame in an masa gata a sa masa yajin daddawa sai na je gaishe ta ne in gaishe ta ba ta 2000 2500 tana dannan Allah shi maka albarka Allah biya maka bukatunka tana sha'awan ƴaƴana ƴaƴana yace ƴaƴana idan suka je gidan mu gurin mahaifiyata ba ta ba sa iya cin abincin da take ci saboda yan birni ne ita dumame za ta yi musu wallahi iyayen mu suna da haki akan mu wallahi duk wanda uwarsa take raye wallahi mallam yaje ta mata hidima kafin da mutu dan galiban suna riga mu mutuwa galiban iyayen mu suna riga mu mutuwa to ina baka shawara kafin ta riga ka kai maza maza kai mata hidima in ka riga ta mutuwa ka tafi Allah ya tambaye ka me ka mata kashi ga uku mahaifinka kai masa hidima kafin ya tafi in ya riga ka tafiya shikenan ba sunan haka zaka gansu cikin wani yanayi amma ta kace ita ta haife ka dan dalilin ta kazo duniya da ba dan ita ba da ba kanan so ita ce sababin zuwan ka duniya me ka mata babankan nan gashi nan yana cikin wahala kana yaro karami bai huta ba yanzu ma ka girma ubanka bai huta ba haka ne mana yeah.